Salamu alaikum yan uwa da abokan arziki, kamar yadda kuka gani cewa mun fito mun zo za mu yi wani aiki to amma kuma aikin kamar zai yi kamar ba zai yi ba. Muna fatan dai Allah ya sa wannan aikin namu ya yi. Ita jarumar tamu watakan Elmina har yanzu ba mu samu isowar ta ba, sakamakon daga inda za ta zo da nisa, daga Kaduna zuwa Kano to da nisa, cunkoson ababen hawa da me ya sa har yanzu ba. Amma dai Allah muna roƙon Allah ya sa lafiya, Allah ya kawo ta lafiya domin ci gaba da fim ɗin Imran episode 37. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Wannan shine Sani Sparrow, ma'ana Jalingo, wanda ya fito da suna Kabir a cikin fim ɗin Imran. Jama'a kun ga jarumin ku Sani Sparrow, babban jarumi ko kuma a ce jarumi na biyu ko na uku a cikin fim ɗin Imran. To ina so ku ji daga bakinsa, gashi nan. Farko dai assalatu wassalamu ala nabi. Sunana Sani Sparrow, wanda aka fi sani da Kabir a fim ɗin Imran. Ina mai godiya ga Allah da nuna mana wannan lokaci mai albarka, sannan kuma ina roƙon Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, sannan kuma Allah ya yalwata mana arziki da lafiya mai inganci. Na gode wa Allah da yasa na kasance a cikin wannan fim mai suna Imran. Na gode wa masoyana da suke bibiyar shirin mu, kuma ina mai godiya a gare su. Saboda haka masoyan mu ku ƙara kaimi wajen bibiyar shirye-shiryen mu, kuma don Allah ku danna mana subscribe. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Daga ƙarshe muna so mu muku albishir da cewa wannan script da kuke gani Imran 37 yana fitowa nan da ba da daɗewa ba, insha Allah. Don ya fito, wanda ya mana subscribe kuma ya danna mana kararrawar sanarwa zai gani kuma zai buɗe, zai ji mu. Kana kallon yanayin da ta aibata yi. To cire hularka na gani, cire hularka na gani. Wannan aski ne na lokaci da kuma zamani, Na aiki kuma. Na aiki ake yi. Kana nufin producer AYS ne ya baka wannan? Shi ya bani Director YS. Wannan askin, amma asali ba aski na bane ba. Saboda akwai aikin da yanzu zaka dole sai ka cancanta da abin da zai ba da daidai da wannan aikin da zaka yi. Shine ka san bayan da za a yi, zaka fito a irin role dina kuma kai falfal ba zai yi ba, ba zai ba da yadda ake aiki da su. Amma duk da haka insha Allah muna nan muna kokarin kawo muku ayyukan mu da kuke sauraron jira. Ku yi jimirin jira, lokaci baya ƙarya, za ku gani na jarumi Imran. Ina gode. Ahmad El Smart. Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmad El Smart. Ni ne jarumi a cikin fim ɗin Imran. Madalla. Masu kallo na ina yi muku fatan alkhairi da kuma wani albishir na fitowar fim ɗinmu Imran episode 37. Insha Allah a satin nan zai fito, saboda muna karɓar wayoyi da dama akan ana tambayar mu yaushe fim ɗinmu episode 37 zai fito. To ina muku albishir ranar litinin din nan za mu fito da shi insha Allah. Na ga kuma fim din namu yanzu a ƙauye ne, don gamu a garin Maiduguri. To gaskiya producer YS gashi nan yana kusa da ni. Shi ne ya ɗauko mu daga garin Kano ya kawo mu ƙauyen Maiduguri kusa da dajin Sambisa, don yau na ji ƙarar bom ya kai su uku. Shi ne nake mutu wajen ƙarar bom. In ka lura ga gashi na ya tattaji. Gaskiya ne, tsoro ne kenan. Ya kawo mu nan za mu yi wani ɗaukar wacce aka fi saninta da Fatima Hussein. To ita ta to daga Kaduna za ta shigo Maiduguri, ta dan samu matsala, tana hanya bata karaso ba, ta samu dan tangarda. Amma yanzu dai a gefe dai gani da jaruma Ummi Rahab a gefe, da kuma da Zara Diamond, duk dai suna nan ga su can suna gabatar da abubuwansu. Sannan ga Sani Sparrow, ga Ahmad, ga ina Fato ne, ni ban ga Fato ba. Sauta Fato mun bar shi a Kano ba, sin ɗinsa a nan garin gaskiya. Okay.